Assalamu alaikum. Sunana Sagir Abubakar wanda aka fi sani da S mai adda. Kake faɗa haka. Zan iya sa ko da nawa ne domin in sai lambar wayarki. Sannan kuma zan iya jure komai a kanta. Zan iya jure zafi, rana, sanyi, iska duk domin in ga na mallake ta. Muna mai sanar da ku cewa insha Allah 1 ga watan Julai za mu fara saka muku sabon fim ɗin mai suna Sanadin So. Kenan, amma akwai aikin da nake so na ƙara baka kafin na sa maka namba. Shikenan. Wani kala aiki ne? Ina so abokinka ya mare ka sau 3. Komai kike yi kina sani. Kada ku manta, ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafaffin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. So ka je ka mare shi. Idan ta kama ma ka masa duka sai ka zo in sa maka namba. Shikenan. Yanda kika ce haka. Mama. Yawwa na yi farin ciki sosai ta samu namba. Wannan fa, wai suna yake? Ina san ki komai rinsi gwarzanki ne. San ki ya Kuma na gan shi a haka? bar sansi. Amta shaka. Komai kike yi kina sani.